Barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel namu kuma wannan shiri namu mai albarka. Da fatan za a yi mana afuwa sakamakon tsawon lokaci da muka ɗauka ba mu kawo muku shirye-shirye a cikin wannan channel ɗin ba. Wannan ya faru ne sakamakon yanayi na uzuri da kuma al'amuran da suka shafi yau da kullum a cikin rayuwa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ya gabata a cikin ainihin gabatarwa wannan bidiyo, da izinin Allah yau za mu koyar da yanda za ka yi ka fito da BNB Smart Chain cikin sauƙi daga Binance ɗinka, ko kuma yanda za ka sai coins daga Binance ka yi formatting ɗinsa, ko kuma ka maida shi zuwa Tron, daga Tron ka maida shi zuwa wallet ɗin da ya kamata a ce ka kai shi domin kai swapping ɗinsa ya koma BNB. Sakamakon yanzu ainihin Binance sun fito da wani tsari na musamman, tsari da suka fito da shi wanda mafi yawancin mutane yana ci musu tuwo a ƙwarya. Shine za ka samu cewa mutum yana so ya yi depositing ko kuma ya yi withdrawing, ya kai kuɗin da ba su wuce 5,000 ba ko 3,000 ko kuma wani abu makamancin haka, musamman waɗanda suke sababbi ne a cikin harkar da ta shafi cryptocurrency. Su ba mutane ne da za su ɗebi kuɗi da yawa su saka a cikin abin da ya shafi crypto ba, don haka hankali ne suke sa kuɗi sosai. Ba nan suka fito da wani tsari wanda wannan tsarin kuma zai baka dama ne ka fito da BNB daga cikin Binance idan wannan BNB ya kai akalla naira 15,000 zuwa naira 20,000, ba kowa zai iya yi ba. Don haka muka ga cewa ya kamata a ce mun yi bidiyo na musamman wanda zai koya wa mutane yanda za su yi su fito da wannan BNB, ko kuma su ɗauki wani coins daban su fitar da shi su mai da shi BNB din, ko da a ce kuwa naira 2,000 ne, ta yanda za su kai shi su yi amfani da shi su sai dan coins din da suke da bukata. Duk dalilin da yasa ake matukar nema da kuma ajiye wannan BNB din shine mafi yawanci yanzu ana ɗora ainihin tokens din da ake kirkira yanzu akan BEP20. So idan zaka sai coins na BEP20 kuma da ainihin BNB Smart Chain ake, so therefore that is why neman BNB ya matukar karuwa a daidai wannan lokaci. To don haka ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu sannu a hankali domin bi step by step yanda zaka ga cewa hanyar da zaka bi ka yi converting ko kuma ka sai Tron. Idan ka sai Tron ka tura shi zuwa Probit wallet ɗinka, idan ka tura shi zuwa Probit wallet ɗinka ka canja shi ka koma da shi BNB, a caje ka kuɗin da bai kai naira 200 ba, ka fito da shi ka dawo da shi Trust wallet. Idan ka dawo da shi Trust wallet ka yi swapping na coins ɗin da kake so ka yi ainihin swapping. Na haka ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowarsa wannan channel namu mai albarka na Awal Tech and Crypto, da ya taimaka, muna roƙon shi da ya taimaka ya danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za a sanar da shi dukkanin lokacin da muka ɗora sabon shiri. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu domin mu nuna muku yadda za a yi wannan abu. A karan farko abin da za ka yi shine za ka zo ka ainihin shiga kan Binance wallet ɗinka. So idan ka shiga Binance wallet, wanda wuri ne da ake cinikayya na saye da sayarwa na cryptocurrency da dama, idan ka shiga a nan wurin sai ka siyo abin da ake kira Tron, wato TRX kenan. Idan ka shiga ka siyo TRX sai ka ɗauko contract address na ainihin wannan TRX ɗin wanda yake kan Probit wallet ɗinka, wanda dukkanin su za mu ajiye ainihin link ɗin su ga wanda yake ba shi da waɗannan wallet ɗin da muke ambatawa, sai ya yi ƙoƙari ya lodo. Idan ya lodo kuma ya yi ƙoƙari ya yi verification ta yadda zai iya amfani da su yadda ya kamata. Don haka idan ya kwafo wallet address ɗinsa na ainihin TRX ɗin, wato Tron kenan, da yake kan ainihin Probit wallet, sai ya zo ya tura wannan Tron ɗin da ya siya akan Binance zuwa wannan Probit wallet ɗin, be it na 2,000 ne, na 3,000 ko na 4,000 ko whatsoever amount da ya saya. So sai ya tura da shi kan can wurin, wato ainihin Probit wallet kenan. Idan ya kai shi kan Probit wallet, abin da zai yi a nan wurin shine zai je a Tron kamar yadda yake turo shi kenan. So abin da zai yi a karan farko sai yi kokari ya maida shi, sai shiga ainihin wallet. Idan ya taba wallet zai ga jerin abubuwan da yake da su a karan farko suna a sama, sai shiga ainihin TRX din zai ga adadin shi. Idan ya shiga TRX/USDT
so idan ka taba TRX/USDT zaka shiga wurin da zaka iya ka sayar ko kuma ka sai ainihin USDT da Tron kenan. Haka idan ka je nan wurin sai ka je ka taba sell, idan ka taba sell sai ka sayar da wannan Tron din sai ka karbi USDT. Shi kuma wannan USDT din sai ka dawo kan dai ainihin profit din sai ka yi sacin ainihin BNB. Idan ka yi sacin BNB akan profit din sai ka shiga BNB/USDT shi kuma idan ka shiga BNB/USDT shi kuma a wannan karan sai ka saida ainihin wannan USDT din sai ka karbi BNB. Idan ka sai da USDT din ka karbi BNB kaga a nan wurin mun shigo da Tron kenan, mun sai da Tron din mun karbi USDT, dan mun sai da USDT mun karbi BNB, which is dama BNB muke da bukata mu yi amfani da shi. So bayan ka yi haka abin da zaka yi na gaba shine sai ka je ka kopo ainihin wallet address again na BNB akan Trust wallet ɗinka. Idan ka kopo shi sai ka je ka ɗauko ka dawo kan wannan profit din sai ka yi sending din wannan BNB da ka saya ko da na nawa ne. A nan wurin ba za a yi ma cajin da ya kai naira 150 ba ma gaba ɗaya, ko da a ce na nawa ne wannan BNB da ka saya za a tura ma shi kan Trust wallet. Daga nan sai ka yi swapping din coins din da kake da bukata, wanda yanzu ga coins nan da dama waɗanda ake saya da sauƙin kuɗi kuma a samu riba yanda ya kamata, wanda insha Allah a bidiyoyin mu a bidiyoyin da zamu gabatar a gaba a cikin wannan channel din da izinin Allah za mu yi muku bayani kan abin da ya shafi waɗannan sababbin coins din da kuma yanayin yanda ya kamata a shiga kasuwa a saye su da kuma irin alfanun da za a samu da izinin Allah da kuma irin potential da kuma market cap da suke da shi da dai sauran abubuwa irin waɗannan. Don haka ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowar shi wannan channel sai ya taimaka ya danna alamar nan ta subscribe ya kuma danna alamar ƙararrawa, wanda hakan nan zai sa a sanar da shi dukkanin lokacin da muka ɗora sabon shiri. Don haka anan nake cewa mu huta lafiya sai mun haɗu a shiri na gaba.